kan abin ya kasance in ya ba da bayanin abin da za ya faru to dole sai in ya ce yanzu a yanzu din zai fara in ya ce an jima ne sai an jima zai faru in ya ce gobe sai gobe zai faru ko shekara dubu ya fada sai dubun zai faru ba ragi ba ƙari yadda ya ce zai faru haka din zai faru mai fada da fadar Allah annabi Muhammadu assalamu alaika ya daha alaika ya daha ban ji an ansa ba ya daha ya daha ya daha ya daha ni bara ba da lale ya daha lale ya daha ya daha ni da na kwado ya daha ya daha arsa awwal lale ya daha sharifi ya daha dan bala da balewe ya daha ya daha dan bala da balewe ya daha ya daha abu ga bani talle ya daha ya daha sababan mutane ya daha ya daha mai buɗe da kulle ya daha ya daha dole umma kalale ya daha ya daha da yaho ya daha ya daha magana da abale ya daha ya daha manzon Allah ne ya daha ya daha ai jaki ya daha ya daha irin wannan ba ya daha ya daha la ilaha illallah ya daha ya daha Muhammadu manzon Allah ya daha ya daha assalamu alayka ya daha ya daha assalamu alayka ya daha ya daha nubari ya sauka ya daha ya daha sallallahu alaihi sauka ya daha ya daha da godiyar sarkinka ya daha ya daha ya ba ku ne sarki ya daha ya daha da shayinka ka sauka ya daha ya daha kwalliyar ka sauka ya daha ya daha kwalli a idanka ya daha ya daha ya ba ku sutura ne ya daha ya daha suturar ka sauka ya daha ya daha gaskiya ta sauka ya daha ya daha ke sura ya rushe ya daha ya daha da suke bautawa ya daha ya daha har da wutar su ta bauta ya daha ya daha ba ka sirrin rushe ya daha ya daha ya ba a ansa ba ya daha har da lata da wuza ya daha ya daha da ana murna ba ya daha ya daha aikin ya canja sai shehu sai shehu gaba dai gaba baba sai shehu gaba dai gaba baba sai shehu ga wasu Allah ne sai shehu ga wasu Allah ne sai shehu ga bawan Allah ne sai shehu dan bayan Allah ne sai shehu kan manzon Allah ne sai shehu bace an kafa ba sai shehu la ilaha illallah sai shehu asibitin kaina sai shehu bace an kafa ba sai shehu ga kudurin rambani sai shehu ga wasu saboda ne sai shehu Ali bata ce jani sai shehu ga babar hama baye sai shehu jirgin sukaye sai shehu kada cikin halaye sai shehu kan bayancan sawaye sai shehu ya taka da jibaye sai shehu a hana da hawaye sai shehu a tsare mulare sai shehu ban ji hana murna ba sai shehu ban ji an tafa ba sai shehu na je kaula sai shehu maulidin nurillah sai shehu la ilaha illallah sai shehu Muhammadu manzon Allah sai shehu kai ƴaƴan gausi ne sai shehu ƴaƴa na zugo ne sai shehu kai ƴaƴan ruhu ne sai
shehu ban ji an tafa ba sai shehu ban ga an taka ba sai shehu inda yin mawadoro sai shehu baba na ne dona sai shehu wa man dalla tana da sai shehu ban ji ana murna ba sai shehu kai abu ɗaya baki sai shehu kuma ni tattaki sai shehu ni ta zama da sanono sai shehu aikin aiki ne sai shehu lamarin ne sai shehu sha'anin ne sai shehu shari'a da hakika sai shehu ban ji an tafa ba sai shehu la ilaha illallah sai shehu la ilaha illallah sai shehu Muhammadu manzon Allah sai shehu wannan zikirin Allah ne sai shehu da salatul fati sai shehu istighfar sai shehu da karatun Qur'an sai shehu da raya zumunci sai shehu da aikin dosi ne sai shehu ka kasa koya sai shehu kun ka kasa koya sai shehu ya ba a ansa ba sai shehu asibitin faida sai shehu ban ji an tafa ba sai shehu ban ga an taka ba sai shehu ga madabin ramani sai shehu ga gausu samadani sai shehu ali bakar sai jani sai shehu baba barhama bin ya sai shehu jama'a biya baba sai shehu ya ba a ansa ba sai shehu amin si amin sai shehu amin su fi amin sai shehu amin si amin sai shehu amin su fi amin sai shehu kai abu ne baki sai shehu kuma bi tattaki sai shehu bi zama da sunuci sai shehu bi zama da sunuci sai shehu kare baba baba sai shehu baba barhama baba sai shehu gaba dai gaba baba sai shehu gaba dai gaba baba sai shehu ikon Allah ne sai shehu bawon Allah ne sai shehu bawon Allah ne sai shehu aziyan Allah ne sai shehu kayan Allah ne sai shehu kayan Allah ne sai shehu ya ba a ansawa sai shehu ya ba a tafawa sai shehu ba a tafawa sai shehu ba a tashi sai shehu ba a ansawa sai shehu wannan bai ji sai shehu ka tashi da yi sai shehu sai shehu sai shehu ina ganin gona ka tsaya ya bai saba Allah tabara ka cika ne nan basira iza yabura gafaira ka kana aminci da tsira gobe yan annabawa Shehu Ibrahim mu ne baka barka da sauka ka ba mu shamu da barka sai shehu ta fada Shehu Ibrahim kabu Mustapha mun mika ka zaɓi da mun zaɓe ka ka yabi da mun wannan tekino da ta'ala ya baka shata da rani da kaka abadin mata sai shehu sai shehu ka bayyana sinna da furo da bono da amfai kamaro sai shehu zuwa nasa ili ya karu a yanzu ibada ta yaro babu jahilci sai shehu sai shehu mu ne maka barka da sauka ka ba mu shago na mara sai shehu mai rana ta hana ya baka mu shata da rani da kaka abadin ba ta ƙarfi sai shehu sai shehu a san ka ƙiƙar saninka sai gobe kiyama a san ka sai shehu masu rabo za su ganka buganka gaban mai gidanka mustapha ɗallama sai shehu sai shehu shabe gaban masu gata annabi muhammad dan amina shabege manzan allah
shehu Ibrahim Maulana Lisisi wa ina Khalifa Sunusi Siri Hawa Shagin Kana sai na shehar Hadi Murtani wa Abubakar Chotabani sai ya mai birima da sani Atiku da Malam Tijani na sani ba mai halawa Maulana Abul Fatahi Barado Sirina Kina Magana Sharif Ibrahim Abarno Shehu Musikino Ayarwa Shehu Hausawa Imami Kashaka Aliyu Al-Harazimi Sirri taron makami dole ne mita karimi dole ne biya mata tunda na zo har gidana ya kyau da gaida ubana shan haruna rashid malamina halifan sha'alwa zurina ƙaunar ku da ke ban rufe asibitin faida a amsa don annaba an bar sa amsa shakabir shi ma ya amsa ya kamata kowa ya amsa yan gano mutancan birawa mai hular bamba su riga ba na furu'a na daga Shehu Abdullah Isa ga cibiyar bayar kana Shehu Barhama bai zikirin Allah wanda san kamu Shehu Barhama mai zikirin Allah muna san baba amshi Shehu Barhama mai zikirin Allah muna san mata baba Shehu Barhama mai zikirin Allah muna baba ta baba Shehu Barhama mai zikirin Allah muna san ta baba Shehu Barhama mai zikirin Allah baba shi tashi zangi Shehu Barhama mai zikirin Allah muna san sai da ta tilana Shehu Barhama mai zikirin Allah muna san ta baba Shehu Barhama mai zikirin Allah muna san mu ma bismillah ya ramani ka kala kare yawa ka bada haske ka bada kabuli darajar mai girma shi ne muhammadin rasulullah Shehu Barhama mai zikirin Allah muna san mu ma wa wallahi la tilbi ya amal saniya amal farin jawar layyu kan sama aji saratul zikiri akan mabada aimin wadar sarto jamila ba barama tariki fishni ya jinibila magarama amaran musu ta'alan muharrama salatullahi summa salam salatin turaqina ila zikri wal hubbi
Shehuna Ahmad ko yanzu daga Katsina nan daga aini Shehuna Ahmad ba Katsinan bacin shi ba tsari na jini Shehuna Ahmad so ba na garin su ku ji ni Shehuna Ahmad sai na ce masa asibitin faila na jira ni Shehuna Ahmad Tijani tafiya lamarin ku a yi shi ba ni Shehuna Ahmad Tijani shehi ma ya sani Shehuna Ahmad Tijani ina masa ya shatti jani Shehuna Ahmad Tijani a daga hannu sama gari Shehuna Ahmad Tijani na fama ni da tiyari Shehuna Ahmad Tijani mutanen gano wasu zo kulli Shehuna Ahmad Tijani ga sharif ga mutanen nan Shehuna Ahmad da Tijani sunan dukkanin ruwa ijiwani Shehuna Ahmad Tijani kowa ina gaida shi a shatti jani Shehuna Ahmad Tijani kudubul makatun tijani Shehuna Ahmad Tijani shehu indararar rahamar rabbani Shehuna Ahmad Tijani shehu kai ne awwal kai ne sani Shehuna Ahmad Tijani shehu kai ne madagata tijani Shehuna Ahmad Tijani rawa a kira tijani Shehuna Ahmad Tijani bismillah ya wahidu allahu asamadu lam yalid wa lam yulad dan annaba a dauke mana Allahu dan annaba ai mana maganin corona ira aminci da ɗa kun wanda baya faɗa cikinsa muke bida Allah ka yarje mana Allahu dan annaba ai mana maganin corona cuta ce guda ɗaya ta mamaye duniya hatta zuwa Saudiya bana dai sun ce sun hana Allahu dan annaba ai mana maganin corona ba umara ba haji Allah ai mana agaji dan mai gida da daji cutar a ɗauke mana Allahu dan annaba ai mana maganin corona na kiran al'umma mu ɗaga hannun sama Allah da rabu rahima Allah a yaye mana Allahu dan annaba ai mana maganin corona tunda an buɗe Madina an yi maganin corona Allah da dan Amina laifin mu ya fi mana Allahu dan annaba ai mana maganin corona Cika mai maka daga wannan waka dole in rike birki ina daga ta shago sai mu kai asibahi kai a kira barahama a kira barahama ai tafi dan shirin islam alhaji ibrahim baban maryam baban aisha aisha talbarashi baban shehu ko albishirinku sauran gudan na ne gauna na ga abin mamaki a garin barhama wani da manzan Allah a duniya ya huta a lahira ya huta da rushe ta barayin birnin gauna sun ce sun tumbaba a shigar da tamu har tumbaba da samu ba yunwa a gare mu shirma babu na ba sai da na ture wanda ya ture malam ko kai ne kure na ba sai ka ture yan kan zalga sanani kakan barhama a coka ba na ganka na ga masallacinka har yayayanka har jikokinka babar ummul khairu kakan alkhairu kakan na da bakiya sai ya da mutuna dan maulana da ho abinki ina nema ku kadai kuke ban da rahama ko da yaushe gunki nake nema Muhammad take ji a matsayin korin da gunki sukan kirma kwakwalwa anan jini za ta fashe sirrin kansu ne bar kaulani